Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai ka danna mana subscribers sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Ta nan ne kaɗai za mu ƙara samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Turƙashi, mun yi tattaki zuwa wajen bikin Lilin Baba. Mun samu mun ɗauko muku bidiyoyin da aka yi a wajen bikin Lilin Baban domin kuma ku gane wa idonku waɗanda ba su samu damar zuwa ba, ko kuma waɗanda ba su da wata alaƙa da zuwa wajen. Shi ne muka ga ya dace mu kuma mu ɗauko muku masu jin mu da sauraron mu ma'abotan wannan tasha ta mai inganci kuma mu ɗauko muku domin kuma ku kashe kwarkwatar idonku ta yadda aka gudanar da bikin da kuma irin shagulullukan da aka yi da kuma suwaye ma a takaice suka samu damar halartar zuwa wajen ɗaurin auren Lilin Baban da Ummi Rahab ɗin. Sai dai za mu samu muku bidiyoyin kamar haka, kamar waɗanda kuma muka samu damar ɗauka kenan. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci wato Baturiya TV. Ku ci gaba da danna mana subscribers ɗin kuma ku ci gaba da yi mana liking da comment kamar yadda aka saba masu sauraron mu. Ga bidiyoyin nan, mun gode. Shine ya Ummi amarya za ta yi kuka. Ya sirya bude miki wannan kishi. Wancan ko motar mai wuce, wai ba wannan motar bace ba? Ya sa abinci ka sa masa tangaran da kai muke jira na ka ƙara so DJ ka rike mai welcome mar ka rike mai sa kina kaɗan a dokai kamata ka tashi ta jawabi ba wannan M sharifi kantina dadi kantina bani kantina dadi rike alƙawari na muje a samu da raina samu kansa ne Allah can wuta ma hanya ku tafi mana. Kuka masifaffiya amarya ina Allah ya sanya da sun sauka amarya mai farin jini a yake korarsa. An fa kusa tashi ba daga gurin bikin fa. Allahu akbar. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato Baturiya TV domin ko bidiyoyin ba su kenan ba. Ku ci gaba da danna mana subscribe sannan ku ci gaba da yi mana liking da comment. Ta nan ne kaɗai idan mun ɗora sababbin ayyukan namu za mu samu damar sanar da ku. Mun gode. Baturiya TV ta ku ci, ta mu ce gaba ki ɗaya. Masu sauraron mu muna tare da ku 100%.